فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرننا كريم فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم بالحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لكافرون أعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وإذا مننكم مخرجون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم جماعة المسلمين سلام عليكم yau 27 ga watan sama watan shida shekara ta 1444 wanda daidai da 20 ko 19 20 daidai ga watan 1 shekara ta 2023 in sa alkabaru muna cikin suratul baqara aya ta 275 ko za mu tashi a yau in Allah ya yarda kafin mu shiga cikin wannan aya akwai sanarwa ta karatun matasa wanda za a gabatar gobe idan Allah ya yarda a unguwar Neman Kebe a primary bayan primary ta fako daga arewa insha Allah za ka ji gurin da ake karatu idan ka je bayan makarantar ta arewa akwai masallaci ɗan izala ko to kusa da gurin ne za a gabatar da Qur'ani kuma su ma ai kana karanta Qur'ani sun san kuma kafiya ne to can Qur'ani kuma zai dare idan Allah ya yarda gobe idan Allah ya yarda kuma kamar yadda aka sani saboda yanayi na doka kanan yanzu ba mu da lokaci mai yawa ta matsalar abun hawa na daidaita tsawo to sai a san yadda za a shiga gurin kuma a san yadda za a fito ka san kanan ce duniya guda ce in ka gari min kebe daga nan gara ka tafi wuce ya kuma sauki ya kuma an ka gane ki kenan to haihuwa ce aka yi wa malam Nazifi wanda ya samu jariri mai suna Murtala sunan sirikin sa marigayi kuma aminin mu to haka Allah yake yi yanzu duk wanda ya bari sun zama marayu sai ka ake tunawa da mai zai faru gobe a rika taunawa in an tauna a hura yawa kar ya zama mutuwa ta zo ta same ka kana jin rashin Qur'ani wannan labarin ba mai kyau ba ne idan aka haɗu da Allah da irin wannan siga to muna fata dukkanin musulmin da suka riga mu na da da na yanzu da wanda a yau ne ma Allah ya karɓi kayansa to muna fata Allah ya musu afuwa a cikin kurakuransu mu da muka rage Allah in ta mu ta zo Allah kai mana afuwa kuma Allah ka sa ta zo muna aikata alqur'ani Allah kar ka jarabe mu mutuwa ta zo ba muna tare da wannan alqur'anin ba to wannan aya ɗaya daga cikin hikimomin qur'ani wato jama'a qur'ani dama shine gwamnati kuma da gwamnatin ta mai da hankali ina magana tun da kasan gwamnatin Najeriya shinkafa da tsakuwa ce to shinkafar zalla da suna mai da hankali a kan Qur'ani da sun ba da gudunmawa a gwamnatancen kuma da an ci gaba za ka yi mamakin wannan ayar yadda take da alaƙa da shawara a gwamnati bari mu shiga ayar ka ne kuma Allah yake alladina yaquluna riba alladina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbahu ash-shaytanu min al-mas ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا
وأهل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهي فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ودنا القرآن كنا جماعة ونا آية akwai mutanen da sun shiga cikin firgici firgicin da suka shiga saboda rashin duba alqur'ani suke cewa kasuwancin ma haramun ne firgitattu lamba daya kenan firgitattu lamba biyu kana kai da kayan ma sai ka ci halattu mai ma da ita kuma riba haramun abinda nake nufi ka zo ka 10,000 sai kasuwa ta tashi sai ya zama babu ya zama 30,000 sai ga cewa kanin kariba arhafin mura'afa wannan ba gaskiya bane ba karatu bane bari da tulan ma bi kenan ba gaskiya bane riba da bank riba da bank kaji Allah abin da yake ba wai ni abin da na faɗa ba ita riban nan da ake ta magana ana ta kururuta ta harkar layi guda ɗaya ne kawai sai ka ga magana inda bakin zaran yake to yanzu abin da yasa nace tana da alaka da gwamnati da gwamnatoci suna da saitin addini bari ka ji abin da Allah ya ce yace alladheena ya'kuluna riba wadanda suke handama su ci kudin ruwa haka muke kiran shi da Hausa to shi kudin ruwa da karka da mukan ka wahala karka jari ne alalan ma ya aje dubu ko miliyan 100 misali to kowa tashi ta ciwo shi ya shiga matsala gaba da baya ba yadda zai dangin sun ite mukan sai ya zo cewa bai da san 100,000 misali sai alaran ma yake to zaka dawo da 100,010 a nan gurin kawai harkar ruwa take to amma akwai inda aka kai ta a cikin bankuna an kai ta gurare da yawa wanda ko ba a gurin take ba dish mun yi wannan karatun a wancan biyowar yawa duka mun littafo adadin account din da take amfani da shi na bankuna to yau inda karatu yake anan sai kaga gwamnatocin ku sun je sun bu duniya sun karbo muku rance rancen da aka karbo me ake da shi masana'antu ake ko me ake shi ne alamar tambaya idan ka karbo trillion uku misali sai ake to trillion kaza kuma za ka kawo ba ruwansu mai za ka yi ba ruwansu mai za ka yi a kawai dai kuɗi ne ƙasa mun ba ka za ka dawo da su misali wato inda wannan haɗarin yake a cikin ayan nan za mu shiga yanzu za ku ji inda haɗarin yake da ya ce waɗanda ya kuluna riba la ya kumuna ba wannan haɗarin na lahira nake magana ba nan duniyar ma tukun tana ƙasa bayani la ya kumuna ba za su tashi a cikin hayyacinsu ba ai ba tashi ba ne na ba za ta shi rayuwarsu ba a rayuwar tasu za a tashe su amma ba a hayyacinsu ba illa kama ya kumu lazi ya takabbaɗu shaidanu sai dai kamar yadda ya takabbaɗu shaidanu wanda ke shaidan aka ce a shaidanu ana nufin aljani yake shafa ya make shi minal matta ta hanyar shafa za ka mutu yana tangaɗi duk wanda ka ga ranar kiyama ta tashi kuma yana tangaɗin Allah ya ce to kaka tambaya irin wannan harkar ce tashi kuɗi ƙasa ba juyawa yake so kaya ya ciri baba zo in baka kuɗi ka takura ka dawo min da kaza sai ce zalika wancan hali da zai tsinci kansa ko da za su tsinci kansu bi annahu saboda su ne kalu suka ce innamal bai'u to cinikin ma a so kaya a zo a sayar a ciri ba wai mai cin riba wai Allah za su yi wa tawili da lauya wai daidai yake ma da ka ba da kuɗi zallan a dawo ma da kuɗin sai Allah ya ce to ƙarya kuke wa halal lahul bai'a cinikin da zaka so kaya ka kayar ka fitta wahala ka dora riba Allah ya ce ya halalta shi amma wa haramar riba gaba ɗayar ba ba halal a ciki to wannan tana daga cikin gaban da muke so mu lura sai a ce idan ka so kaya 10,000 ya koma 30,000 ka ci riba to nawa zai rage in ci yake halal da wannan shirme ne matsala kada Allah kawai ka so kaya 10,000 kasuwa zai zama 30,000 ka buga ka ga miliyan kaza ta fito to ka zo ka buga wa matalauta sadaka kawai nan ba maganar riba a nan gurin
ba maganar riba maganar riba kudi ne kasa kawai ka zo in riba in baka 10,000 ka dawo da 11,000 ko ka ta ko naira 5 ka dora baka to kaya ka sayar kawai tsuran kudi ne baka to kaya ka sayar cinikin kudi da kudi almalu bil mali kudi da kudi ne wannan sai Allah ya ce ya yadda ai cinikayya tambayar anan ita ce to idan na so kaya misali na 500 500 ya kama mu to nawa ne ribar halal din shi abinda ka yanka mu kariya zaka yanka mu al'afa muza'afa ba ta da alaka da wannan so kaya waccan duk a harkar me a harkar ribar ce wannan amma so kaya na miliyan 1 in sa'a kafin ya sauka a mota an rasa shi a kasuwa ya koma miliyan 10 ka zo ka tsakuri miliyan 2 ka ba miliyan bakin nan ko da ni ba za ka ban ba kawai kayi kudi to miliyan 10 ba gaba daya idan fate kyau wani kamfanin ya oda miliyan zai samu a gaba daya akwai waɗanda suke cewa in ka ce kamar ka siyo 50 ka ce ka siyo shi 51 abin da biyo baya shi ma riba ce wannan kuma ƙarya ce sunanka ƙarya kuma dama abinda Allah ya faɗa ku faɗi gaskiya yake kada ku yi ƙarya kaya na naira 50 kun ga so shi amma ba zan sai ba sai naira 100 da ku in bai ma bai gaba kaya na naira 50 na so nace maka 55 suna na makareci har ka riban nan ka aje ta inda Allah ya aje kuɗi da kuɗi kawai wannan sunanka makareci ita ma ƙaryar kuma ka san me yin ta gida biyu ne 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 ka san an ce bari ko bilje na ce bari ko kawai tunan shi makaryaci saboda haka wannan karatun nayin ta daban sai Allah ya ce wa harramar riba duk inda kudin ruwa da ruwa yake gaba ɗaya ko dan ka dan ko mai yawa completely Allah ya haramta shi sai ce amma fa man ja'ahu mau'iza wanda wa'azi ya zo masa mai rabbihi daga mahaliccinsa fanta a ya hada duka to ana suka gigice suke ta kasuwanci mai haramun ne ai wannan akwai tsari na rashin kan gado a cikin lamarin da rashin ma sanin menene ma rayuwa wai a wannan qur'anin ba shine muka samu manzon annabi muhammadu mai qur'ani ma ka biya kasuwa ba to idan ya doka 10,000 sai ya kiyarda ya zama 11,000 goma zai sayar ba kasuwa idan ya hankali kenan aka dinga wani shirman walawala sai dai ka je kamfani kai wayar ka je ka zo guri na yana da kaya kawai ka tara ka sayar halakaci ba ni magana ka je kamfani kaya kawai in ka sayi shi wajen kowaye ka je ka kasa ka ci riba abinda zai zama haram abinda ka ci na riba ka kifin da hakin Allah a ciki sai ce fantaha falhuma talafa saboda da an yi da jahilci ko ma san zuciya ne kafin a mutu aka gyara Allah ya ce falahu yana da halaccin ma talafa abin da ya wuce na baya ka tara dukiya ka za ka cike irin wannan fatawar mutum ne ya tara dukiya da kudin ruwa sai ya zo ya ji tsoron Allah sai ya tuba sai aka ce wani ba zai ci ba sai dai ka gina farbati ko kai kaza injuwa falahu ma talaf ka biyo qur'ani ba nan gurin ma a gaban sai ai falakum ru'usu amwalikum kana nan kasa ba ka dan kenan gaggawa nake ba wannan fatawar ba gaskiya ba ce duk wanda ya gane ya tara dukiya da haram ya ji tsoron Allah ya tuba ga Allah tsakaninsa da Allah wannan dukiya ya canza ta koma ya nemi halal da ita kuma yanzu mutum in ya zo musulunta ba musulmi bane amma mai kuɗi ne sai ya zo musulunta ya za ku ga mai yayi da kuɗin ka taba ji an ce to gidajenka da kaza kaza lokacin kana kafiri ka tara zuwa ka san shari'a ba ka lalata su to kai ma mutumin da ka lalata ka dau layin ka dau layin ya suke layin kafiran da baka je gurin su ba baka zama kafirin ba sai ka lalata sai ka gyara wai ce kuma dukiyar bata kai ne lalataccen ko dukiyar kai ne lalataccen yanzu kuma ka gyara sai ce falahu yana da halaccin ma abin da salafa ya wuce kawai wa amruhu me sauran lamarin yan tsegumi kuma ku bar lamarin yana hannun Allah ka san ba za mu iya gani mai shiru ba sai ka jaza na ce a halin ya ku ba da
ai da kudin ruwa wannan duk gidajen da yake da kudin ruwa ne dan Allah na tuba dan ma ya tuba to kai kuma haihu baka tuba ba mai tsoro shi ya tuba kai baka tuba ba dan aya cewa ce abaw wa lamarin hannun Allah yazo yabo asiyama addini aiki kuma wa man ada kaji Allah wanda ya maimaita yace kai ai kudin da ake samu da riba kuma gaskiya ne sana'an nan da nake ba sa zuwa sai ce faulaika sahabun nari Allah ya ba hukuncin kai ita wannan kuma ashabun nari sahabban wuta kenan committee na ɗan wuta kuma Allah ya ce in ma wani ya ce zai je tsamo shi Allah ya ce hudu ya kare shi wannan ba sallah ya bari ba wani aiki ne wanda Allah bai tsaka kun ga wannan matsalar idan gwamnatoci suka dauka cewa da kudin rancen ruwa za su gina kasa to har kullun bari ku ji abinda aya ta faɗa abinda kasar za ta kasance sai ce me yamma haqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafirin nasib yamhamullahu riba kun ji karatu dukkanin riba kudin ruwa duk wanda ya ta'allaka da shi to ba zai fitar da kafirar rayuwa ba yanzu trillion nawa aka ranto muku daga shekara 20 zuwa yanzu har yanzu wani gwangwanin shinkafa biyu yake zuwa tsaya amma ina trillion kai ma baka gino balle kasar ba dai wayo ake maka ba a ce caccalin arziki za a bunƙasa to Allah ya ce yamhaqullahu riba Allah yana takure dukiyar da aka tara ta da riba menene riba shine wancan kudin na haramu Allah takure ta yake yi bari ka ji rashin nutsuwa da ba za ku samu ba yanzu da za a ce ga mutum yana bada kudin ruwan nan a ce yazo ya baka miliyan 1 amma za ka dawo da miliyan 1,100 na farko ne ba kai ba kwanciyar hankali ka karbi kudin ba kai ba kwanciyar hankali me yasa kake gani idan mutum ya karbi irin wannan ba shi ba nutsuwa sannan kuma ya manta Allah sai ya takure shi wannan abin ba zai yi albarka to kasar da yake da na faɗa shinkafa da tsakuwa ne idan tsakuwoyi suka ce a karɓo kudin dan bunƙasar tattalin arziki shinkafa kuma ba abin da za su iya su ba abin da za su iya saboda su a nan gurin ma sun ɗauki alƙur'ani littafin suwaye almajirai wallahi kun saki maciji a yayi babu yadda za a yi wannan kudin ruwa ya kawo wa ƙasa ci gaba ko ya sa ta albarka saboda garanti ne Allah yake yamhaqullahu riba Allah yana takure duk dukiyar da aka gina ta ta hanyar riba sai ce mai wayurbi sadaqa yana bunƙasa dukiyar da ake fitta sadaqa kenan wace wacce ake sana'a a to kaya a to asiri ba kuma in sadaqa yo in qur'ani bai sai ce gwamnati ba akwai wasu ɗan bokan da suke da hankali wanda suka fi aya qur'ani hankali budin-budin ma na nawa saboda haka abin da ke faruwa ku kalli qur'ani ko musulmin da kuke cikin gwamnati musulmin da kuke cikin gwamnati ku kalli qur'ani domin ku ƙara me ku ƙara wayewa ƙarya ne duk mutumin da yace maka qur'ani na almajirai ne ƙarya yake yi bai san me ke cikin qur'ani ba qur'ani ba na almajirai bane qur'ani na musulmi ne kuma yanzu trillion nawa aka ciyo kila a rayuwarka har yanzu ana ci kuma kai har yanzu wahala kuma kake ci domin amfani cin bashi saboda haramun din ce amma ita kuma Allah ya ce ba zai mata albarka sannan sai mu koma a gurguje da mun yi bayani wancan karan mu koma mu shiga banki kasa an gina bankin musulunci amma shi ma gashi nan su ma yake yi dole su ma saboda ai ba a gina shi yadda ya kamata a gina din ba ai dole su ma kuma ba kowane abu da zaka karba a banki yake kudin ruwa ba kuma wata sabuwa saboda haka abinda ka zo na zuba jari ban iya sana'a ba kai ka iya sana'a ka je ka juya in an samu riba mu raba ba wanda ya isa cewa abin haram ne karatun shine kawai ni na baka kudin ruwanka ne aure zaka yi me zaka yi na baka amma dai kudi kasa na baka kaza kudi kasa zaka dawo min kaza amma mu zuba mai jari mai sana'a babu wani ilimin da zai haramta wannan
sai zaka ce an shiga banki da wata matsalar da ba gaba ɗaya completely haka abin yake ba sai ce wallahu Allah la yuhibbu bai san kullu kafarin duk wani mai kankare tsarin Allah shine kafar yanzu Allah gashi ya yi tsarin ka mutane sun zo sun kankare suna nuna wa Allah ma bai iya ba yau da zaka samu wani mai mulkin so daya ka soke shi ka ce bai iya ba in ya fare maka da fadi sai inda sai abin da Allah ya amma kullum musulmi ta ce Allah bai iya ba a duniya mutane ba abin da suke jin haushi irin alqur'ani kuma a duniya mutane sun kasa natsuwa babu wani alkhairi a duniya kuma irin qur'ani an hana su duba qur'ani an cusa musu musifar kin qur'ani dan adam in kana so ka ga bala'insa da gabarsa da musifar saka sai masa ga abin da qur'ani ya faɗa shi yasa muke takaitin yan bokon da babu addini a tare da su shi ya dauka kawai ko bai san qur'ani ba shi ya gama wayewa a duniya ba kama fara wayewa ba wallahi wallahi ba kama fara ba in dai kai musulmi ne ga bokon ga qur'anin da ka sha mamaki kai da karantar ba wanda zai zo ya rena maka hankali a rayuwa ko kuma ya maka wani wala wala wallahi babu shi sai za ka ke ganin a matsala yanzu ba ana cikin siyasa ba matsalar yan bokon da babu addini sai kaga sun jawo jahili daga cikin sabara wani boka an tura shi gindin Ka'aba sai kaga yawa Allah a dakin sa ya ga mai me saboda bai san ma ya usulubin ake roƙon Allah ma a samu biyan bukata ba shi abin da ya dauka kawai ya je ai mai bakon abu a jefa tarbi sama ya ki dawowa ƙasa nan ya ga malami in ita ma jaka ce nan ta ga malami sai da kake ganin kai dai Allah sai dai Allah yake baki ka inde zaka sai ga Qur'ani a wallahi dai Allah yake baki ka ai mun fi kuma cin dai ayayi ba mu san wayewa ba yanzu a nan gurin ba ya ce wa ahallallahu bai'a ba to ka gane inda tattalin arziki zai kare inda nace ka taurari Qur'ani ka ji yanzu idan ana cinikayyan nan wani gajeren ya tafi Nijar ya taro kaya daga lokacin da zai fita Najeriya gwamnati ta fara samun kuɗin shiga daga lokacin da ya fita daga gidansa ko motar kansa ne da ya dauko motar sai ya sai man da zai zuba ya tafi ofishin wa immigration sai ya saka gwamnati kuɗi a wajen ya je inda zai tso kayan ya tso kayan ya fito akwai kattar gwamnati sai ta samu kuɗin shiga haka yake idan kayan sun zo za a sauke a mota lebura nawa zai sauke ya samu albarka a cikin kayan idan ya shigo kasuwa harajin da zai biya gwamnati gwamnati bata sake samun karuwa ba to da muka tsinci kanmu a wani hali da ta tafi da bamu da hankali to bara dan kulle ta saboda mu ƙara natsuwa mu san yadda labarin yake kaga ku amin da su ya natsuwa an yi ta a karatun addini malam babu wata gwamnati da take son ci gaba da za ta takure harkokin kasuwanci idan kudin kuke so ku bari ai kasuwancin a je a tsawo a kawo a tsawo a kawo ba abin da zai hada ku da kudin ruwa wanda za ku je ku samu jajayen tura maguzawa ku ce ku ba ku kudin ruwa yanzu idan komai abu ɗaya ce ko ban faɗi sunan gurin ba komai abu ɗaya da Allah mutum nawa kake tunanin zai tafi wani guri ya taro kayan kawo to ka da masu karfin da matsakaita da masu ne wanda ɗan Allah ba mu ne da ƙar ake fama kowa ya fita fa sai gwamnati ta ƙara da shi to duk wannan ajin shigowar kuɗin sai aka ce an yi kansin ɗin shi babu shi an samu matsala ka je ka duba ka fita wani gurin ka gani a bakin boda kan da lokacin da ba ma cikin hayyacinmu aka ce sai mun dawo hayyacinmu kafin a rubuta miki magana ka je bakin boda ka gani lokacin da muke tafiya ka ga mota mai sunan mota wannan maganin sauro wannan shinkafa wannan manja wannan wane ne wannan duk kuma wannan abin da zai shigo gwamnati sai ta samu nata talaka mai karamin karfi daga kan direba zuwa yaro mota zuwa dan da ko sai ya samu nashi wannan qur'ani ne yace haka amma da yake mun furgi sai a lokacin aka ce alishe dan mu nutsu kaga yanzu mun nutsu daidai mun ga fiye ce mu in ji Allah za a dan buɗe ko ta shekara ɗaya kuma
shi yasa Qur'ani in kana bin uslubin Qur'ani yanzu kasuwanci ka to tsayar shi kadai Allah me yasa ya alakanta riba da wannan harkan ne wahallallahu albay'a dan ya janye muku waccan matsala haramun ce kudin ruwa sai kawo muku halali dan Allah dan annabi kowa ya fita a ce in yana da jari ya je to kai shigo da shi kasa ka gani wanda ba su da aikin yi nawa ne za su samu aikin yi shi kanka ma'aikacin da yake kan boda daga customs zuwa immigration din na tsawon ka ba irin ta yanzu bane amma aka rashin sa'a sai ka gari gasa nan Allah na tuba ta fita kodewa zaman kana hada hada fa wuni suke karɓar kuɗi haka jiya to Allah ya kiyaye Allah sa da ya buɗe sai Allah ya ce innal ladina amanu innal ladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله يقول إن الذين آمنوا وأن تلك أمن شيء وأن الكتاب إن الله كما كان وأمن الصالحات تعالى أيك نجري وأقاموا الصلاة تكي صلى يد الله يقول بايد تكي صوبا وأتوا الزكاة أن يتنكي الأنصام كما أبو أبانا زكاة لهم أجرهم سوء كأين جلادهم سوء kai da kace aka ba zakar sai dai ka kare abin din ya abin da ake yi wala kaufun alaihi wai me muke tsoro ne ba tashi hankalin ba to da aka kulli aka ce ba bai'un tsakanin kasa da kasa tashi hankalin ya tafi ka kalli qur'ani a hankali ai lokacin da aka ce an takure al'ummar kasa ana so ai maganin ta'addanci to an kara debo kuma yan ta'addanci amma wallahi wani yaga zai fita 2500 2600 2400 zai samu dan Allah zaka zo ka bai makami ka sai ka dace ai waccan kofar da aka toshe ka tsaya kai lissafi da kanka mutum miliyan nawa ne suka samu matsala miliyoyi ne wallahi kuma da aka toshe din dan wani dalili shi dalilin ya riga ya abun nan ai ba abun da yake to inda matsala take kai ne dai ka bada ka tashi a layi baka isa ka kai shawara inda ya kamata ka kai ba shi kuma talakan da ake dai shi kuma ya gunsu bala'i shi kuma ba abin da bai kauna ba Qur'ani kuma Qur'ani ne yake kwato maka yanci yanzu dan kasuwa in ya je oyo oda kaya wani a kasuwa sai ka ga yana da yaro goma to banda inda ko ba yaron rumfa kawai wallahi akwai wanda zaka ga yana da yaro goma sama da haka sannan kuma ga ƴan dako da ke amfani da shi a da ke cin amfanin ka a rumfa to can ma ga wancan can ma ga wancan kaga a ko kwatan wayan nan da ƴaƴan mu suka shiga wani hali wallahi tallahi da tayi to ai da ba haka ba haka abu yake ba to yaro ya tashi bai san inda zai samu 3000 ba kuma gashi ya ci taba ba dole ne akan wayar 10,000 mai kashe mutum ba wato samar da aikin yin wasa ake yi da hira da tatsuniya kawai hanya daya kaga hanyar can wadda Allah bai taba toshe ta ba mu'amalar cinikayya ni da kai garin mu da garin ku unguwar ku da unguwar ku kasa da kasa Allah bai taba toshe ta ba idan ka baci ne ma har na sun taso wa annabi ake cewa waqulu lahum kullu marsal anan ake toshe kofa tunda ba ku da mutunci shi to me muke da shi ko shi tsakarin qur'ani yana nan daki daki in Allah ya so ya kare tattalin arzikin ku ka shiga suratul saba'in ka ga yadda Allah yake ba haka ne ulil albab suke yi ba dan dawo da tattalin arziki da samar da aikin yi yanzu haka kamfanonin mu ba kan waye suka zama ba suke nan ko ba suke nan ba ana duba mafi kankanta bane idan wasu sun samu kuɗi da wannan season din to akwai mutum 10 sun samu kuɗi to akwai mutum 100 ba su samu ba mutum 100 nan ba za su ba 10 kuma su zauna lafiya ba haka matsala ta faru kenan kuma ɗari bin rasa akwai su ɗin kuma suka rasa a ce ka je ka zalo kaya zai kana tsalle tsalle kamar ka ɗebo wiwi
Allah ya gyara mana sai dai kar ku manta yawa mu ma talakawan shedanu ne kana yin mutun kallon qur'ani kuma nake zai zumbura baki kuma shi yasa kazalika walli baba zalimi da baba ali da ali aka hada Allah wala ya zabuwa Allah ya saka mai girma Buhari da alkhairi kaga burin wancan bai cika ba ke ne ani na ina jimami mai gaskiya zai tafi tsakani na da Allah a za a ke wace bara matikar ba ku dawo kan alqur'ani ba za ku zo kuna cewa gara ne girma janar Buhari wannan karatun haka yake sai kaji ana ce ai shi boda kawai ya rufe to ba ku san wani abin da zai rufe muku ba wallahi Allah ce da shi ne gaskiya to wai ku ga mu wanda za ku fa labarin guda ɗaya ne in dai hankalinku bai dawo kan qur'ani ba za mu zo muna ta ina ma mai girma Buhari ne Allah kiyaye kadai ba za ta yi ba sai kun bi abin da ai kun kiyaye abin da Allah ya faɗa ai na kawo ayar nan a karatun jahilci ya fauta wa man a'raba an zikri fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nahkiruhu yawmal qiyamati duk wanda ya aje qur'ani a gefe yana tunanin dan siyasa shi kadai zai mai abin kirki shi kuma iskancin sa ya ƙaryata qur'ani ya wulakanta qur'ani labarin banza kake ka samu ci gaba hajja na wofi duk wanda a'raba ya bijire wa an zikri tunatarwa ta inda Allah fa inna harfin tawkidi ne na fa'in sharri garanti yana tare da me bankan kuncin rayuwa to yanzu idan muka ce ba qur'ani bane matsalar mu matsayin mu na musulmi kawai qur'a za mu kada wani musawani muna sa shi zai kada mu ruwa amma mu rike qur'ani ko yayi kokarin kada mu sai Allah ya kada shi ka wai ba a Najeriya duk wanda ya sauka wani ya wuce ake gara gara to duk kuma da zamani shi mai girma Buhari ya sauka in ba ku rike qur'ani ba ba za ku ce gari shi ba ai labarin karatun nan ka gane kai mai bin qur'ani na faɗa ka rike qur'ani ka rike qur'a amma da ka saki qur'ani ka rike qur'a ka kama iska ba boda aka toshe ba to wata ran gidanka ma za a toshe to ga masu imani dai abinda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ko يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين وما في إيماني كني من بمشيغا بانكي با أما كغاني باكو أنا أبني أبانكي كما ذاك شيغا كتي أي غبا دي هارك بانكي حرام سيبا إن هكا دي هارك بانكي حرام نيكا غير مونا با تنو تمنو كما بعد آية بما بني جامع دي حديثي ديما aka ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam arba'atun kuji da kyau mutum hudu ha sai ka ji gauta ba dai kana da akawun ba to jira hadisi haqqun ala Allah suka ce garanti ne a wajen Allah Allah yudkhilukum aljannata fa zai taba shiga da zuwa aljanna mutum hudu wala yadhiquhum naqima ba zai ɗanɗana musu ni'imar ka ba komis ka da zarafin ni'imar a janna na farko bi jibilu kamri wanda ya dawwama yana shan giya har ya mutu amma ka koma Buhari kuma zai shiga aljanna saka yi Bukhari ba Buhari ba Bukhari wa akilin riba kafika da mai cin kuɗin ruwa to masu akawun ɗin ya za a to karatun inda ake kudin goro Allah ba kudin goron yayi ba a wancan karatu mun gaya muku akawun din mataki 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 aka yi ko to akwai hisabun tawfir yaya yake da turanci hisabun tawfir wannan da larabci kenan ya kuka shiru din dalibai ne ba saving account shi kai ka bude saving da ka je wajen mai PSO me yake POS me zai ce ma wani iri ne
shine hisabun tawfiq sannan a cikin account din akwai hisabun jari shi muke kira current account kuma in ka je bankin dan ka bude account shikenan sai a dinga ƙara ma kuɗi to a cikin wannan account din akwai wanda zaka bude din ka samu wannan shi ma kuma ba wanda zai ce maka haram ne sai dai in bai san mai Qur'ani ke ba sannan akwai hisabun da'in ka bude shi da ma credit ne shi ma duk account ne akwai kuma hisabun shakhsi shi ake kira personal account shi ma account ne kullum muka faɗi irin wannan na kan ce je ka tambayi ma'aikacin bankin ka amma to kowa ya ɗebo ai kuɗin ruwa yake ci a banki a'a kai dai ka ci kawai ka sha ka koshi kawai baka san mai Qur'ani ke ba da wasu kuma sannan akwai mai kuma akwai hisabun sunduk shine cash account sannan kuma akwai hisabun mujammal wannan babu da bukatar sa ma blockchain akwai hisabun mudin shine muke cewa debt account wanda muke fadin bidin dai muke debit to debt account waɗannan din nau'in account ne idan ka je sai wanda kalar da ka bude idan ka bude cewa jari na kawo muku ku zuba ku juya domin ni ma in samu riba kun iya kasuwa ni da kuɗi ya zama mai current account dan Allah sai ta ce to ga kuɗin ka nan a jirge cikin kanta mun aje kawai duk wata kuma zamu dora maka kaza dan Allah hankali zai ji da wannan wani order suke yi wa wani a jirgin ruwa wani a jirgin sama bankin da harkokin kasuwar sa dai saba yana yi ka aje kai ma na zuba kun iya kasuwa na zuba ni dai mutum yanzu idan ka zuba miliyan ɗaya a shago ka aje yaro akwai shagon da zai zama da kadarar da za a tafi da miliyan goma to kudin mai kaji nan kudin ta ba zai sha ruwa kake ko mai zanyi kasuwa ce saving fa in ka ji alat za mu yanke 20 da kila kuma yanzu a yanke 50 haka yake ka ji tsoron muminan gari da muminan daji kar ka jibge kudin a gida gara ka kai ai maka gadi a banki ba shine saving ba to na je na aje kudin suna da masu gadi suna da masu ban ruwa suna da ma'aikatan bankar suna da waye suna da waye kudin kawai na je na aje su ma sai su je su aje kuma wata yayi su biya ma'aikatan da me aya kamata ga yanki da hankali kuma wannan to dan ka ji alat an yanki naira 20 ko naira 30 sai kace banki ya cuce ka kuma ka ji a gidan ka bana kan fulan ka wani ya tsallako da dare shi yasa wannan account din sai gaba daya sai ai wani doctor shekarun baya a nan Kano ina jin a jami'an Mayar yake ya taba cewa shi fa yana ganin kuma malamai suna samun matsala ta sai kawai harkar banki kudin ruwa ce gaba daya yace ta aka dinga sha a garin nan aka dinga kofar baki dan ji an ce sarkin yawa sai dole ya shiru haka kawai na kai kudi a jiya shikenan sai dai a aje min kuma je in same su yadda suke kuma masu gadi da ko mai gadi kada ko a gidanka haka za ka yi saboda haka a takaice kenan abun ba iri ɗaya bane ka je ka tambaye su to malamai sai suka yi kuɗin goro suka ce ƙanshin aljanna wanda ke cin kuɗin ruwa ƙanshin ta ma ba zai samu ba to idan sun yarda wata harkar bankin duk kuɗin ruwa ne ƴan wasu nawa za ka samu yanzu a yi abin a ilimi ko da yake matsalar an ce mana Qur'ani ba bayani a shi ya sa za a ci samun matsala sai a haramta maka abin da halal ɗinka ne a halarta maka haram kuma kai ta budin a cikinsa wannan shi ne abin da zai faru to hadisi nabi da zan karanta shi gaba da aya aka ce manzon Allah ya ce ar-riba sab'una kuban zina tana da laifi nau'i 70 dan karamin kamar mutum ya zina da wata aiki ya girma dan karami cikin sa ba yake ba ba babban kuma yake daga tambaye su ba lantin ne ba na ga maka dan karamin ba idan wannan littafin bai zama na jiya da yau da gobe ba ma ai rashin ai wato rashin basira ya isa Allah shi fa yake cewa alimul gaibi masha Allah
wanda bai zo ba ma Allah ya san shi kuma a ce wai wannan bai shirye yadda za a rayu ba yanzu gaba daya ta karanta wannan ayoyi guda biyu duk bashin da ake ciwo muku a Najeriya trillion kaza da an warware maka matsalar in yana da amfani ko yana da albarka ka sani in bai da albarkan ma ka sani Allah ya kira masu imani ya ce itaqullaha ku ji tsoron Allah wazaru ku yi watsi da ma baqiya duk abin da ya rabu min riba na cin haramun na kudin ruwa amma in kuntum mu'minina in dai ku masu imani ne sai ce kaman ba ku ji ba fa in lam taf'alu fa zanu bi haramin min Allah wa rasulihi وَإِنْ تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ to kaga ma ayatan ke magana malamai sun ce mutum ya tara kudin haram inna ya ka wani hadisi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban haba tuba ba tayyibun bane shi tuba wanke laifi yake yi koko ƙara ziga da yake ko ina la ta'ala tayyibun shikenan ina da miliyan kaza na tara haram yanzu Allah zai fa min imani na tuba sai yanzu kuma in tsaya ce gaba ɗaya kuma sai mu koma barani da iyali shi tuba me yake tsarkakewa ne mumuna mumuna bai ki a ibadillah sayyi'atihim sai aya ta gaya maka fa illam taf'alu idan ba ku kiyaye cin kudin ruwa ba karatun guda ɗaya ne ka jibge kudi kawai ka zo ka ce 1,000 a 1,100 kawai shi ne magana kuma haka za a dawo ma da shi amma ga 100 je kai sana'a ni ina da jari in an samu riba mu lissafi mu raba ba inda Allah ya haramta wannan wannan ba kuma shi kudin ruwa ba wannan wannan kudin aljanna su mai shi to inda matsala take sai ce fazanu bi harbi min Allah ga sanarwa nan akwai farmaki kai tsaye da zai zo daga Allah yanzu idan aka talar kun ciwo bashin trillion kaza din an zo an ƙara yamhaqullahu Allah ya ƙara matse kukun shi da talauci dan Allah dan annabi harin Allah bai zo ba ko kana jin bindigogi da baba bai zaka ji sama kai ba gane harin Allah ba wallahi cikin zaki ai yanzu ma wata kamar ma a Najeriya kusan ko ba a shiga cikin harin Allah ba an kusan shiga shi yasa yace bi harbin min Allah akwai farmaki daga Allah wa rasulihi ta hanyar manzon nashi sai ce wa in tubtum shikenan karatu in ga za ku tuba falakum kuna da halaccin ru'us amwalikum asalin dukiyarku ka juya ta kuma ka koma kai sana'a ta halali cewa sai dai a gina magudanar ruwa ai kai ne magudanar ruwa a kai ne magudanar ruwa Allah ke la tazlimuna a matsayinku na masu imani ai kamar Allah ba ku shaida ne ba fa zalunci za ku yi ba wala tuzlamu na kuma ba za a zalunce ku ba ai da zaran an canza to shi kenan yanzu idan ma aka ce ba wannan shi ne adalcin musulunci ba da ba to ka gaya mu ma mutumin da zai zo ya musulunta wai kuma ya zame ni shi ne kullum ba abin da ya mallaka da baya ila ba wani sai da giya yake da kun zo kun ce to kawo kwalbacin zamu gina da magudanar ruwa kawo duk abin da ka mallaka shi ne musuluncin kai in ya koma zai bar wani ma ya zo wannan karatun bahago ne bahago ne tuba ya wanke shi kawai sai Allah ya ce wa in kana zu usira wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisura wa an tazatabu khairul lakum in kuntum ta'lamun wa taqu yawman turja'una fihi ila llahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun to kaga matsala ce ke zuwa maka ka je ka nemi kudin ruwa a baka sai Allah ya ji hankalin masu dukiya ya ce wa in kana zu usira in takurare ne rayuwar akunci ake yi gashi ya karbi nan can zai dawo da shi abu ya ci tira fanar diratun akwai daga kafa da za a ila maitara ba maitara na ungwakku ba ba wai ta wajen maitara ba a daga kafa ila maitara zuwa samun sassauci kaga shi jeddin karban bashi babu ne amma kai da ka dauka rana kaza zan bayar rana kaza ba kai da ke da ita ba sai Allah ya take makure ka sai ka sake dauka
sai kai ka dauka to me kudin ya sa addini wata rana fita zakka zai ci ga miliyan 1 ce na fita zakka ina bunka 200 dari kafa aje kuma ai jari kuma wannan 200 an biya ka fanadira yace wa an tasaddaku kenan ne ba fasara ko yi sadaka khairul lak khairan ko khairun khairul lakum sadakar wani alkhairi ne a gare ku in abu ya ci tira in kuntum me ta'lamuna da kun san kalajin da Allah zai yi kasiya wannan tsalin ma ba ta kai ba sai dai ka zauna ka tawo mutum surutu babu dan adam din da yake so shiga kunci a rayuwa in dai da gaske ne ka san kuma akwai rijiya gaba dubu wannan muna kusan suna nan da ba in ka san hana kai kuma ka je ka hada shi da naqali a baka kudin ka ba ne fiye wa Allah ba amma akwai wanda rayuwar ce ta yi tsanani ba yadda zai da irin wannan zaman muke a musulunci da Allah wata gaban mata faru amma duk an firgita mutane an ce Qur'ani mata ce hankali ne ranka ya dade ku je ku gani ran juma'a kike yi wallahi zaka ga abin da muke gaya maka wallahi abin in aka yi wata wuta tana karama shi kuma dan wuta ne din ce ne dan wuta ne babbar wutan ma ya shiga duk wannan saicin da Qur'ani yake dan a zauna lafiya a taimaki juna dan kai dade ba so yake a zauna lafiya ba amma in wani taron ake ba irin wannan ba ba ɗan sanara ga suna wanda yana can da ya ga tur an ta da kura yana yanzu nan wata kuran ma ke tafiya gurin nan tip kake ji ana zaune ko ya da to ali ta bin da tsuwa aka zo gurin sa kawai an tusa mutane wani bala'i ka yadda akwai wanda ya halice ka kuma ka yadda wanda ya halice ka din nan shine mai alqur'ani to illar nan guda ɗaya ce kawai ta jahilci da suna yin hakuri suna hadiyewa su je su karanta qur'anin wajen wanda suka yadda da abin ba zai yi muni haka ba amma matasa an nuna musu ko ba su karatu ba kawai shikenan kana jin cewa kawai na ce ina san annabi a baki kuma jahili ne ba hadisin ba qur'anin ba fiqhin boda an yi bude masa a haka zaka ji ganin ai da an kulla waccan boda zo ka bude qur'ani kuma sai aka muka sauci insha Allah yace wata ku yawman ku kiyayi wani ne wanda turja ona fi ilallahi wallahi ko kake ko kaso mutuwa kadai ta ishe ka kayi makincin a alqur'anin wata rana sai ka ji an tafi mu ma wata rana kuma ka tafi inda matsalar ka take qur'anin ba zai dawo ba wa innahu la ilmun lisaa shi ilimi ne sai ya je kanin kiyama inda ka samu matsala kai ko ba za ka tashi kiyama ba ko ila kafin lokacin ka tafi mun tafi to matsalar ka qur'ani na nan sai Allah ya tada wanda suka fi mu imani to ba za ka rika ta to kaga da wa'azi mai risala ne ma Allah ya fito shi wannan ba ma kai iri shi ba haka Allah yake da madarsa kuma din wannan lallashin ka ake ai ba zagin ka ake ba ashar ake maka ba ba cin mutunciya akai ga qur'ani annabi muhammad ya zo da shi idan kuma ƙarya ake faɗa kai hakuri ka dau qur'ani akwai wani mutum ba an wannan ya ga wani yaro matashi yana zuwa wajen karatu ne kira shi ce kai wannan mutanen ba za su halakar da kai to da yake wa intelligent ne yaron sai ce to har ka kemis ma mutum yake yi sai ce to gaskiya zan rika zuwa ka koya mun qur'ani sai ce a a a a zan tsallaka da kai nan kuncina dai a koya ma amma ni ban iya qur'ani ba kuncina zai kai shi shi ai ya cire ba shi ba annabi muhammad ba qur'ani wai zai tsallaka da shi kuncine to ai shi ya cire dan Allah baka karanta ba baka san me ke ciki ba kullu shawara da nake ba wa kenan idan mutum yace baka yadda da annabi ba ka so bulugul marama ka je ka tsago na gaban ka ce koya mun ka ga mutum da zaka tsallake bai ma iya shi ba malam kabiru to ga bayanan annabin ma baka karanta ba baka damu da su ba kwata kwata ma baka san su ba to wace irin soyayya ce wannan shi yasa kake fada da yace baka za a dauke to ya zan yi zo annabi sai ka so ka mun ka ce to ka bani lokaci in ma da zafi zan samu ko zan zoce a'a ai ni ban karanta ba to haka haka wannan yaron ne ya ajana annabi ne wa annabi tawaye shi ne karatu ka san ko wanda ya wa annabi tawaye ai kafiri ne sai ce wat sumat wafa za a cika wa kullu nafsin
duk wani mai numfashi ma ka tabbar kai abin kai kazafin kai ƙaryar kai ma kirki zaka gani a kwanyarka wallahi la yuzlamuna Allah ce ba wannan za a zalunta za mu tsallaka ko lokaci to lokaci yayi yau kana fiya da wata bi'a za mu tashi akan yanzu ta da yanzu kuma na'am to kun san wanda ya mutu da bashi an ce zai shiga aljanna ba kuma sai dai Allah ya kai mu da rayuwa sai ku da hadisi kuma za a tabo sama da karatu da kai annaba amma da aka ce kuma sun mutu da bashi wannan karatu dai abinda Allah ya yi Allah mun gode ma da yin wannan Qur'ani akwai sanarwa karatun matasa da za a gabatar a limin kefe gobe makarantar fako ta primary ta fako arewa da ita kadan insha Allah za a gabatar sai dai masu kama biyu sai su yawaita saboda yanayin dokar a daidai sau Allah ka sa wannan littafi ya zama fita gare mu duniya da zahira wanda suke fada da shi saboda mugun hali da munafici Allah ka kara tozarta su wanda suna fada da shi bisa jahilci to Allah ka dawo da tunanin su daga cikin littafin nan ba namu bane ba na iyayenmu bane na Allah da ya halicci kowa da kowa ne yau a duniya a ce ba littafin da aka fita ba da shi irin Qur'ani a cikin musulmi wannan musifa ba karaman musifa ba ce kai ka ce babu wani alkhairi a cikin Qur'ani gaba daya kuma matsalar mai sallah ne ba ruwan kirista da wannan musifa kai ka ce babu wani alkhairi gaba daya cikin Qur'ani ba yaro ba babba ba tsoho ba tsohuwa ba budurwa ita dai kawai ga ta nan jaka amma gani take Qur'anin ne balagi ba a karanta to ba sai an karanta ba gani ma don haka ku matasa kar ku damu da wannan ƙaryar da kazafi da sharri da wani tashi hankali baka san annabi baka kaza duk ƙarya ce kwanaki na faɗa na ce wallahi wannan mutanen in su za su ce kana san annabi sai dai ka zama kafiri Allah ka ya baka shaida kana san annabi ka ce wallahi tallahi na yadda da Allah wallahi tallahi na yadda da annabi sai ka ji wani ya tsallace ƙarya yake yadda ka san uwarka ta yi ba annabi to kar ma ka yadda mana te me rantsuwar ma ba za a yi ba wannan littafi ne annabin ne ya zo da shi to ya gamkar da mu ya karatun kenan Allah ka raba mana asirin da ba za ka kwance mana zane a gaban makiyin Qur'ani ba wannan shi ne alfarmar da muke nema wajen Allah والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا نجني وأهلي مما عملون.